Ya dogo ya ake ciki ne? Allah lafiya ƙalau wallahi. Ya garin ne? Allah lafiya ƙalau ya rayuwa. Lafiya lau wallahi. Yup. Ka ganni nan kwata-kwata nake gaya ma tun sabo abin da na ci yunwa nake ji. A ya za ka ce haka? Sai ƴan ƙwallo wayo ne da kai ba kai na gani kana cin abinci ba yi. Wa ni? A ba dai. Ai ga makarin nan. Kai? Wai na ma manta da shi nake gaya ma abincin nan na manta da shi sun safi aka kawo shi nake gaya ma. Ka san ma me matsala abincin nan? Ana yin wahala. Ai matsala abincin nan na cokali ne. Cokali da ka sani shi ne. In dai cokali ne ai mu ga cokali. Ɗan ƙwallo kawo makarin nan. Stop! Kai dakata! Haba dogo. Ya za ka ce haba dogo. Haka za mu yi da kai? Ya za ka ɗauko cokalin nan kai ma dogo. Ai ka cinye abincin nan. Haka za ka mu? Dakata ai ka tsaya gaji. Ai yanzu salon an daina cin abinci. A ran R&B ake bi. Kai da baka rayuwa a tana ba yanzu an daina cin abinci da cokali ko da hannu. Ai dakata ka gani bari in nuna ma. In ka je garin Chonwu haka ake. Mu da muka zauna a tana ai dai ka ɗauki abincin ɗaya kai haka idan kai haka ko ba dai ka juya he Allah na bari ka gani ɗan ƙwallo mu da mun yi zama da kakitan